mataki na bawan Allah. Kala ka saki ka bari ta caɓe ka, ta kai ka a can ta baro ka, a kai ka a can a rihe ka. Babu maganin balle a caɓo ka, shege cuta bata magani, in ta kama kashe ɗama baka yi. Kaga likita ma babu magani, boka malan su ma basu da magani. Duniya duka ta rikice, mutane da yawa da su mace. Cuta ba a san ina take, shi yasa aka ce maka shalabe. A zamna korum, duniya duka ta zamna korum. Mu kula kanmu, lafiya ita ce karfin mutum. To a kiyaye, a wanke hannu hada cinannai, a daina taro na mutane, a bar tari cikin mutane. A kiyaye, a wanke hannu da cinannai, a daina taro na mutane, a bar tari cikin mutane. Coronavirus, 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 coronavirus. Ta kashe musulmi, ta kashe kirista, ta kashe nasara, ta kashe baki ma. Coronavirus, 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 coronavirus. Allah ka kare mu, ko dare ko rana, ko dare ko rana, ko dare ko rana. Kare mu da corona. Coronavirus, can aka kero shi, aka turo shi, suna da maganin kum sun boye shi, sun sa duniya a malaji. Rigakafi yayi magani, goma da kyalla sha da aka mani. Rigakafi yayi magani, cutar nan ta kawo mu na tsanani. Corona manti tarino, corona dori tagino, corona dori ya mono zamba loktor kwara a safaro sino. Barkul magoro ingedo, da irkoi papuler gado, halir ga moro lazibo, kaldir momoro da zibo. To a kiyaye, a wanke hannu hada cinannai, a daina taro na mutane, a bar tari cikin mutane. A kiyaye, a wanke hannu da cinannai, a daina taro na mutane, a bar tari cikin mutane. Coronavirus, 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 coronavirus. Ta kashe musulmi, ta kashe kirista, ta kashe nasara, ta kashe baki ma. Coronavirus, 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 coronavirus. Allah ka kare mu, ko dare ko rana, ko dare ko rana, ko dare ko rana. Kare mu da corona. Pour vous protéger les autres du coronavirus, adoptez ces gestes simples. Lavez-vous très régulièrement les mains, utilisez une solution hydroalcoolique. Toussez ou éternuez dans votre coude. Utilisez des mouchoirs à usage unique, puis jetez-les. Si vous êtes malade, restez chez vous, restez chez vous, restez chez vous, restez chez vous, restez chez vous.